Salamu alaikum. Wallahi yau za a yi ta kare dole. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Haba. Kan wulakanci haƙina. Me ke faruwa da dan mutum? Ai ni na kosa an ganka ne. Wallahi na ma kake kaman sabon makanta. Me wannan? Kwalba ne. Amma na me? Oho na san komai. Wallahi wannan da kake gani kwalban fiya ce. Ni na san da ƙarfi ne ba ka da ne kace zaka bani fiya ba. Na ji ba zan baka fiya ba, amma kar ka manta na a kofar gidanka muke. Ko banza ni na mutu na huta, kai kuma zaka rayu amma ka kare a gidan yari. Ka sha din. Shikenan. Ka ne baka sha ba. An gama. Kai da gaske ba yake fa. Allah. Kai. Wallahi an na fara jin kanshin lahira. Shikenan ka kashe ni dan waje. Kai dan mun dirigi. Wallahi ga ka can ma a gidan yari. Waya Allah ciki na waya dan wake. Wayo Allah na wayo Allah na. Kai dan mun dirigi. Wayo Allah. Shikenan. Gashi a kwance ne me faru haka? Wato ya mutu. Ya mutu? Ka dai kashe shi. Ya zaka ce ya mutu? Ba kashe shi ne ba. A kofar gidanka kuma makiyinka. Ba kashe shi ne ba wallahi. Kai ma dan waje. Na rantsi da Allah ba kashe shi ne ba. Wallahi da Allah ba kashe shi ne ba. Tashi mu tafi. Guda ka. Menene to? Allah ku ya hakuri. Ku rufa mun asiri. Zan ba ku naira 2000. 2000. To shikenan. Allah na ne ba a ja samu abu ta aiki. A to da rami ko. To bari hada shi kafin su dawo. Dan mun diriki ya jawo mun tsiya. Ya kuma kafar ta hadu. Yabba. Ai na ga hana. What? Kai, wanda ba ban hana nan ba? La ilaha illa